Assalamu alaikum. ‘Yan uwa barkanmu da yau, barkanmu da haɗuwa da ku a wannan bidiyo. Insha Allah a wannan bidiyon zan muku bayani ko kuma sannan zan nuna muku a bayyane wata hanya mafi sauƙi da za ka iya samun kuɗi da ita a online. Wannan hanya garanti ni da a nawa ɓangaren hanya ce mafi sauƙi, domin kuwa ba za ka saka kuɗinka ba a abun, kawai da kanka ne za ka jajirce, saboda za ka san adadin abin da kake buƙata ne kafin ka fara samun wannan kuɗin. Sannan kuma ya kasance kamfanin Google AdSense ne da kansu suke approving ta wannan hanya. Don haka idan baka yi subscribe ba a wannan tashar, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan idan kuma ka danna mana subscribe to ka danna alamar like a wannan bidiyo. Mu je zuwa cikin bidiyon. So wannan hanya ban sani ba ko da wasu sun santa, wasu kuma ba su sani ba. Don haka za ka yi amfani da cikin Google Chrome kamar yadda kuke gani. Bara mu gani. Okay. Kamar yadda kuke gani, za ka yi searching ɗin wani website mai suna, kamar yadda kuke gani za ka saka misali dai bari kawai na shi kun gani, zan samu link ɗin website ɗin a description, wanda za ka danna ka je ka yi register kamar yadda kuke gani yanzu. Okay. Wanda kuke gani shine profile nawa wanda na buɗe. Misali za ku ga na saka akwai link, sannan kuma za ku ga har subscribe ake, normal subscribe, sannan kuma za ka iya saka link ɗin social media ka irin su Facebook da YouTube da dai sauransu kamar yadda kuke gani nasa. So wannan hanya abin da ake buƙata shine za ka dage ka sami views 10,000, sannan kuma ya kasance ka yi posting kamar guda 30. Za dai ka ga adadin dukkanin abin da ka gama, za ka ga an yi good, ma'ana an yi done kamar yadda kuke gani a wannan hoton wanda na saka muku. So za ku ga na yi posting guda biyu, ɗaya ya samu views 5, ɗaya kuma guda ɗaya misali kenan. So wannan abin idan ka zo ka buɗe abin ba wahala, da zarar ka danna wannan website ɗin za ka zaɓi email ɗin da za ka saka ne da sauransu, sannan za ka verify. To da zarar ka yi wa'innan posting ɗin, ka yi komai da komai, sai ka je ka kai wa kamfanin Google AdSense da kansu za su karɓa, inda haka ciccike duka wa'innan abubuwa kuma suna biyan ka kuɗi sosai, kuma ana samun kuɗi sosai. Abin da ya kamata a nan gurin ku gane shi ne, misali ko da hanyar da ake bi domin samun views da yawa, ba lallai ka sami irin subscriber irin followers ɗin a nan gurin za ku gani da yawa ba. Abin da ya fi kawo views shine ka dinga saka link. Misali kai bayani akan application, in kana tutorial irin namu, sai ka saka link ɗin application, sai a zo a danna a duba abin kamar yadda kuke gani wannan na saka. To idan ka haka, to za ka ga idan ka copy link ɗin ka je ka saka a description na bidiyon ka, to shine idan mutum idan na zai aka shi wannan gurin, kuma sannan zai ga gurin da zai danna ya downloading, ana samun views ta haka. Wannan inda haka dage ka samu wannan views 10,000 ba wahala, kana samu za ka kai wa AdSense kuma normal za su karɓa. So wannan ita ce dai hanyar, kuma hanya ce mafi sauƙi. Kaga idan har kana buƙatar kuɗi, irin kana so ka fara wani abu a online amma kana buƙatar kuɗi, domin duk wani abu da ake samun kuɗi a online ya fi kawo ka saka kuɗi ko kuma ka jajirce ka dage sosai, amma wannan aka saka kuɗi an fi samu. Wannan ita ce dai hanya mafi sauƙi. So ana yin posting, a posting ana yin rubutu da dai sauransu dai, ana iya ɗora ma har bidiyo ma yana iya hawa. Wannan hanya ce wacce za ka iya zuwa ka gwada. Mun gode sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.